Mun zo ne da umarnin shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu, mika gaisuwanmu mai addu'a ga ubanmu, kakanmu wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa ya huta, Allah ya bashi aljanna firdaus, mu da muka rage Allah ya sa mu cika da imani. I'm here at the behest